Abinda masoya suke faɗa wa junan su karya ne. Ni ba zan iya rayuwa ba kai ba, na gane zance ne. Aka taɓa aka nima ina faji a jiki na adibbige ne. Na baka raina da zuciya, aikin na ƙarshe ne. Ni zan kashe kaina idan na kwambi ban jin motsinka. Idan babu kai sai rijiya ko za a duka. Ko yunwa nake ji sai na ji koshi da na ga hotonka. Da kuka ja na baby woni an samu mai zoka. Na yi masoyiya moni ta amayar da ni timi. Sakakon da bai da limami, dokin da bai da linzami. Balbala kan janai ta kwami, sanda ta kamun na karya ne ashe. Zahiri abudu ba didi ko sai Allah. Kaga mutum yanayi maso a fili kamar yama sallah. Ashe zuciyarsa baka ce akwai sharikan da ya kulla. Manufarsa zai cimma da ya samu ya ma illa. Gani dai kamar ni ne, ni da ita mun jo ne. Kagan muka ce kawaye ne, wasu su ce amare ne. Yadda ni nake jin santa a rai, taron ta karya ne ashe. To ni kuwa santa na rubuta, buri nake na aure ta. Yawo nake da hotonta, farin ciki da na ganta. Da an furta sunanta sai na ji ina nishadi wani ashe. Malam an yi walƙiya, na goje larbiri saman buka. Beran miya uwar sata, ashe da naje da ta ɗauka. Naje gida iyaye na suka ce a batu na aurenka. Yau muka yi da kai za mu je gidan su momi budurwarka. Kai muke jira da nan ka zo ka kai mu a motarka. Sai na ce da su motar momi tare ta ɗauka. Mama ce mini ba komai, je ka ɗauta abbanka. Cikin hanzari na ɗauko motar, kawu ya ce in tuka. Mun je gidan su kun taune, aka ce su wane ne, muka ce baki ne. Baban su ya leko ya ce ashe yan uwan su momi ne. Turka turka sirri na ne, rabi ko sarkin kiɗa kashe. Okay, mix. Sky Record Family.